Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yin magana cewa za mu yi magana akan abin da ya shafi cryptocurrency, wanda mutane da yawa ba su fahimci menene cryptocurrency ba har kawo yanzu, wanda kuma wato abu ne wanda zai zo ya cika duniya din. Kamar yadda dai aka sani, da ana jin cryptocurrency, wasu ma ba su taba jin shi ba, amma yanzu gashi har an fara jin sa, har ma wasu mutane da yawa sun tsunduma ciki. To dukkan waɗanda ba su fara da wuri ba su ne zai zama musu matsala, ba za su ainihin wato ainihin ji daɗin rashin farawansu da wuri ba, saboda za su ga an yi musu nisa da yawa, wanda kuma abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya fahimce shi, kasancewar shi ne ƙarni na gaba da za mu shiga, kuma abu ne wanda ya shafi kuɗi. Duk abin da aka ce ya shafi kuɗi, to ya kamata a ce kowa ya san shi, saboda kar a zo a shiga wannan lokaci ɗin kuma shi bai ankare ba, a shiga a yi nisa ba tare da shi ba, ya zo yana nadama yana jin haushi. A littafin da na zaɓi mu duba mu leƙa cikinsa shi ne littafin sirrin cryptocurrency, wanda wani bawan Allah, wani gwarzo wanda ake ce masa Nasir Aimahuta ya rubuta. Wanda Nasir Aimahuta ɗalibin ilimi ne, ma abucin bincike da nazari a fannonin ilimi da dama, musamman ilimin da ya shafi fasahar zamani, wato technology. Developer ne, mamallakin kamfanin Sa'a Limited, ƙwararren ɗan kasuwar internet ne, digital marketing, mai shaidar ƙwarewa ta kamfanin Google. Ɗalibin fasahar blockchain ne, da ke da shaidar kammala gajeren karatu da blockchain a University of California, Oregon. Akan cryptocurrency, Alison. Bugu da ƙari, yana ɗaya daga cikin 'yan crypto da suka shahara a arewacin Najeriya, ya kuma horar da matasa fiye da 300,000 kasuwancin crypto, sannan ƙwararren mai ba da shawara ne akan kasuwancin crypto. Allah masa rasuwa, Allah jiƙansa, Allah masa rahama bayan ya rubuta wannan littafi din. Insha Allahu, wannan littafi ne da zai ba da fa'ida sosai mu fahimci abin da ake nufi da cryptocurrency. Ga abin da yake cewa a muƙaddimar littafin nasa. Yake cewa kasuwancin cryptocurrency na ci gaba da haɓaka gami da mamaya tamkar wutar jeji. Mutane a sassa daban-daban na faɗin duniya na tururuwar shiga kasuwancin. Adadin masu amfani da cryptocurrency kullum ƙaruwa yake, duk da matsin lamba da ƙoƙarin yaƙi da shi da gwamnatocin wasu ƙasashe ke yi. Alherin da ake samu a kasuwancin ya sa al'umma ke tururuwar shiga domin kada a yi babu su. Wanda suka jima a cikin kasuwancin za ka iya ganin alherin a bayyane tare da su. Babban abin ƙayatarwa da kasuwancin crypto shi ne saye da sayarwa. Duka yana faruwa ne akan internet ta hanyar amfani da wayar da ke hannunka. Kana iya zama babban ɗan kasuwa, kana zaune a cikin ɗakinka ba tare da kaje ko ina ba, za ka iya samun maƙudan kuɗaɗe. Idan kai ma'aikaci ne, kasuwancin crypto ba zai hana ka yin aikinka ba. Idan kai ma'aikaci ne, kasuwancin crypto ba zai hana ka yin aikinka ba. Domin za ka iya gudanar da kasuwancin kana a wajen aikinka ko bayan ka koma gida. Hatta 'yan kasuwa da ke kasuwancin zahiri, ɗalibai da ke karatu, malamai da ke koyarwa a makarantu, matan gida, tsofi da gajiyayyu, duka za su iya gudanar da kasuwancin a duk inda suke. Ashe kuwa kasuwancin crypto zai taimaka sosai wajen rage yawan matasa marasa aikin yi, musamman a nan arewacin Najeriya.
Matasan kudancin Najeriya sun jima suna taka leda a kasuwancin cryptocurrency. Ci gaban da suke samu a dalilin cryptocurrency kuwa a bayyane yake, domin zaka gansu suna walwala da fataka cikin wadata da karancin talauci. A nan arewacin Najeriya kuwa ba a jima ba da matasa suka farga da kasuwancin sosai, duk da akwai waɗanda sun jima a ciki ba tare da an sani ba. Ko a arewacin Najeriya, mutanen da suka samu alheri sanadiyar kasuwancin crypto suna da yawa sosai, waɗanda a baya ba su da aiki ne, yanzu a sanadiyar crypto sun zama attajirai. Duk da dimbin alherin da ke tattare da kasuwancin, babban kalubalen da mutane ke fuskanta shi ne karancin ilimin sanin sirrin yadda ake gudanar da kasuwancin cikin ƙwarewa. Mutane da yawa suna biyan maƙudan kuɗaɗe domin a koya musu, wasu har ƙasashen waje suke tafiya da niyyar koyowa, amma haka za su dawo ba tare da samun cikakkiyar ƙwarewa da suke buƙata ba. Hatta waɗanda suka jima a harkar, da yawa suna yin kasuwancin ne a makance ba tare da ƙwarewa ba, wanda hakan na kai su ga tafka mummunar hasara. Wannan littafin sirrin crypto na ɗauke da sirrukan kasuwancin crypto cikin fayyataccen bayanin da hatta mai ƙaramar ƙwaƙwalwa zai iya fahimta cikin sauƙi, kuma ya ji fahimtar a zuciyarsa, sannan ya ga fahimtar a idanunsa. Babban makasudin rubuta wannan littafin shi ne domin na sauƙaƙewa mutanen arewacin Najeriya da ma dukkanin wanda ya iya karatun Hausa wahalar fahimtar kasuwancin crypto. Na rubuta littafin ne ta hanyar amfani da tsarin English Hausa, wato tsarin haɗa Turanci da bayanin Hausa, domin ya yi sauƙin fahimta ga masu jin yaren Hausa, tare da ba su matashiya da za su iya ƙara zurfafa bincike a mataki na gaba. Ina da tabbacin wannan littafin zai zama sanadiyar wadatuwar ilimin crypto a arewacin Najeriya, sannan zai zama sanadiyar samun riba mai tarin yawa ga masu yin kasuwancin, tare da taimaka musu wajen rage yawan yin hasara. Littafin na ɗauke da ɓangarori guda uku: The Art of Holding Cryptocurrency Analysis da Cryptocurrency Trending Strategies. Ɓangaren The Art of Holding na ɗauke da bayani akan cryptocurrency, tarihin samuwarsa, ma'anarsa, rabe-rabensa da fa'idojinsa, inda ake kasuwancinsa, yadda ake kasuwancinsa, tare da muhimman abubuwa da ya kamata wanda zai yi kasuwancin crypto ya sani. Wannan ɓangare ne na musamman ga waɗanda ke son fara kasuwancin crypto a matakin farko. Ɓangare na biyu, cryptocurrency analysis, na ɗauke da bayani daki-daki filla-filla akan yadda ake gudanar da fundamental analysis domin sanin ingancin coin kafin sayensa da bayan sayensa, da kuma yadda ake gudanar da technical analysis domin gane alƙiblar da farashin coin ke fuskanta a kasuwa. Wannan ɓangare ne na musamman ga waɗanda sun jima da fara kasuwancin crypto. Zai taimaka musu wajen kaucewa sayen jabin coin, domin kaucewa yin hasara tare da sanin lokacin da ya kamata su sayi coin da lokacin da ya kamata su sayar, su samu riba mai tarin yawa. Ɓangare na uku, trending strategies, na ɗauke da sirrukan kasuwancin crypto, tun daga sanin lokacin da ya kamata a sayi coin da lokacin da ya kamata a sayar, yadda ake kasafta jari domin samun riba, tsarukan da ake amfani da su na rage yin hasara, kyawun ɗabi'u da ya kamata mai kasuwancin crypto ya ɗabi'antu da su domin samun nasara, da munanan ɗabi'u da ya kamata ya nisanta domin gujewa yin hasara. Salon kasuwancin crypto daban-daban da mafi yawan 'yan kasuwan crypto ba su san da su ba, ballantana suke yi, da ma wasu tarin suruka kala-kala da sanin su zai canja akalar kasuwancinka kacokan. Ina fatar sanadiyar littafin nan miliyoyin mutane su fahimci kasuwancin crypto a sauƙaƙe, su dogara da kansu, sannan su taimaka 'yan uwansu. Hakan ya zama sanadiyar raguwar matsi da tsananin talauci da ke addabar mutanen arewa, wanda za su fara kasuwancin su shiga da kafar dama, waɗanda suka jima da farawa kuma su dace da alherin da ke cikinsa.
Wannan ita ce ƙarshen gabatarwa da mai littafin yayi a cikin littafin nasa. Sai kuma mun hadu a bidiyo na gaba, wanda a cikin sa ne za mu fara darussan da ke cikin wannan littafi domin fahimtar menene cryptocurrency. Domin fahimtar menene cryptocurrency, sai ku kasance tare da mu a bidiyo mai zuwa nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.